गड्डी लैम्बोर्गिनी पीले Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ƴan uwa da abokanai na intanet. So ni ne naku The King. So a wannan bidiyon namu za mu nuna muku kamar wani sirri shi ma da yake dangane da WhatsApp. So shi WhatsApp misali kuna chatting da wani to sai kuma ko kuna chatting da wata budurwarka haka, so ko budurwarka tana yawan karɓan wayarka, ko kana chatting da wani kuma abokananka suna yawan karɓan wayarka, kana tsoron su ga chatting ɗinka, so shine zaka iya amfani da wannan minti ɗaya. So ko kuma kamar ɗan uwanka yana yawan karɓan wayarka ko abokinka, so baka so ya ga wani chatting da kake yi, so shine zaka zo ka yi wannan. Misali mu zo cikin WhatsApp. So kamar wannan shine WhatsApp ɗinka, so idan wannan shine WhatsApp ɗinka, to ga wani alama na dot guda uku, wannan dot ɗinnan guda uku haka. Idan ka ga setting haka, ga yana ka go setting na ƙarshe duka. Idan ka shigo setting haka, so idan ka taho ƙasa can ga account nan inda aka rubuta account, sai ka danna ga account wannan ɗin farko na privacy ɗinnan privacy, so sai ka danna kan shi. Kamar yadda ka danna privacy ɗinnan, sai ka danna ga wani inda aka rubuta wannan default message timer wannan ɗinnan. To idan kai click kan shi, kana yin click kan shi, so shi wannan bari na muku bayani akan shi. Kamar misali zai rinƙa goge maka duk wani chatting na Facebook ɗinka da kake a WhatsApp ɗinka da kake yi. So kamar misali idan nan gashi nan ne na aka yake, misali ka sa 24 hours, duk wani chatting da aka yi na bayan 24 hours zai goge shi. Duk wani chatting da aka yi bayan 24 hours, no babu wannan chatting ɗin na goge shi. So ko kuma wannan 7 days ɗinnan, bayan sati ɗaya zai goge komai da komai na WhatsApp ɗinka, sai kuma a ci gaba da sabon WhatsApp. Sai kuma wannan 90 days, bayan kwana 90 zai goge maka komai da komai. So saboda wannan yana da ɗan matuƙar amfani, kamar kana harkar gravity haka, harkar koyon hacking dai haka, so kuma akwai mutanen da suke karɓan wayarka, to zaka iya sawa WhatsApp ɗinka wannan kawai idan ka samu ka haddace shi kenan. So duka dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. So ɗan uwana kar ka manta ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun ɗaura. So ya ku.